scuba dive on your hoe. Nigga, I'm king now, I got executors who taste blood, no sense of humor. Run the game like a domino, I'm getting girls, y'all scared of pussy. Ain't wheezy, but don't push me, yo, chick crazy, look cushion, my letters up, I got air conditioning. Aina? Ya ke gwamnati karkan nuna. Na. Kai da kan jama'a kan za ka yi. Ni da kai tana ɓaci ne mu je karkan mana. Haba. Nan da mi. No? Na mu je. Nan za karkan ni sama. No? No? Na mana. Lafiya? Ni Allah haɗa ni da wani sabon nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da yamma. Barka da asuba. Wannan tantirin ba. Amarira sai. Wannan? A'a, Aski na kamar shi. aski. Eh. Kuma sai a shashi. Ya. Ba sha ba. Kabuwa ka yawa to kuda daya. Daya ba. To, ba ka riga ka kai nan ba. Ko ma ban da abuza. Dai ne. Zo ma dai iri. Dai iri ka aiki za ka dauko har igiyan nan. Yawwa. Abun da kike wallahi wannan. Dama. Bai bayan zo nan ba. To, Ka yi kuna. Ai wannan tafo ma da yake fara. Kawo suna. Kawo suna. Ba Al-Jazeera. aikin ne. Al-Jazeera yawwa. Kai. Dama. Kurke. Bashi ma ka san mene? Ni ke ne a kafe yake ai bashi haka. To, Ku tsaya. mutum ma kin na ana yi da kai? Dama. Daya. Allah. Ka ce gidanka a kafa ita kuma ruwa ne. Wala miji. To, an zo. Wala miji. Ina da. Wala ya suwa. Ina da lafiya.